Ya ce wuta wallahi. A ce da an kai banga a ce ne mashin ma ba a samu ne. Wallahi ya kamata a ce na ta na POS nan wallahi na wa iyali na sayayya wallahi. Kai gari ya ci wuta da Allah. Na san BM inda aka POS. Okay. Wani POS ɗin nan da nan shashafi ya ma ya bayan gidan mai tsira ne ko? Yes. Shi boy Zil Abba. Gatan mama. Zil record. Killing the beat. Baya wuta. Baya wuta. Assalamu alaikum. Ana kana da katin 200 nawa? Wani MTR. Wannan 200 ne. Ba ɗaya zaɓa ko guda ne? A ɗaya za ka ba. Amma ɗan da tafiya. Haka yana min da wani. Yanzu ka shigo wani kaji kana tambaya na wai kana san ina ka je wani. Jaki da in yana ma da wai ko da ka zuwa ta ne ka cikin in yana ma da wai. Kamar ya to ni kace zargi da wai kan me? Da ka ta babban ta wallahi ko ina ba za ka zuwa. Ko ina ba za ka zuwa sai ka fito da waya ta. Ka ji gayin da ɗarre ne hankali da ka shigo sai suka sai ka. Waye shigo shan gaba ta. Beat Amjad Records. Gayan da ɗan rena hankali. Wai daga zuwa ranar na zo na ce. Wallahi ofisa. Shi kada mana. Shi kada ba shi ba. Ka bari kare magana na mana suke taka magana. Kana ji na ofisa. Daga zuwa ranar na zo na ce ban kati na 200. Ya ce na akwai shi ya ɗauka kati a bani zan juya na juya zan wuce. Wai kawai wai in dawo. Na zata ma wani abu na zai min. Kawai wai ina wai shi da aji nan. Na ce to ya caje ni in dai hau ya na ɗowe shi ai za a ga tajuna tunda ban ɗaga daga shagon ba. Ofisa ba gina gaya maka. Mata ta kawo min kurtun da gida ta aiko aka kawo min kurtun ka gan shi. In ma za ko aka ji. Ta aiko tun da gida aka kawo min ba. Muna gama waya da tafi na ajiye waya ya shigo ce ba shi kaji daga juya ba shi kaji shi kenan ya ɗauke mu waya. Wai sannan ya dawo ya ci ba shi ya ɗauke mu waya ba. Gayen gama ka ɗare ne. Wallahi da kiyaye ni. Wallahi da kiyaye ni. Wallahi da kiyaye ni. Kana da number ka? Ina number da bari in ba ka sa. Ka kira waya. Za ka ci uban tun daga ofisa ne inda number za ta shigo. Na ba ka sanin ka. Ofisa in har ba samu waya shanu na ba. Calm down. Ai hukuma za ta aikin ta ba ta an ji number ba. Magayan ga ɗan rena hankali. Ke an ɗaure na Ku tsaya mana. Tsakanin babbar kalma ce gata gwanin daɗi a gurin furtawa soyayya. Saboda haka kawai ni zan wuce yana hannun ka yamin kalafin sata sai dai Ba ta kai haka ba. Ya hankuri. Kai dawo wallahi ban yadda ba. wai ai ba a gaban keke mere ne hankali haka ba Ba ni caji hulata ba. Kuma kira ba a caji. kamar ya ba ta hula ta ko cikin hula na sa waya wannan wai ta Ina da san abu kalbi salan shi. Tsakanin babbar kalma ce gata. in kace ka cire hullar ga wallahi mutuwa zai Magana ni gare ka. to Allah ma ka sake ni ina magana ba da ka magana Ba sakin ka. Ka shi ka gani ni na nake shi. Ofisa. ni ha bai da ta ci hullar ta ba Ni a ciki. in har ka cire hullar ga kaina to na tabbatar da mutuwa zai ni ko tsakani da Allah bai da in mutu Sai da ka mutu na mutum ya azumi har yanzu har duniya har an bar duniya in kama azumi. muke gare In ni dai sai abin ka sai ka ce hulla. Sai ka ce hulla. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Ofisa ya ka Ofisa. faɗa ma. ofisa wallahi ita ta saka